Ta. Ina kuce ne? Dare baba, aboki ga mun zo. Ka san komi da nashi lokaci. Mata da maza a tashe. Na shigo in ga gaba me ko. Taro ne za mu isarwa. Nan a garin Kobage zuwa Torodi. Kowa da kowa ya zo a hallaru. Mu ji mu sha mu koshi. Akonyaba. Allah, baba akonyaba. To za mu zo komi kasa akonyaba Legas ni sonyaba. Yabe emaro. Minati suru bajo. Mira comida. Ta. Ina kuce ne? Dare baba, aboki ga mun zo. Ka san komi da nashi lokaci. Mata da maza a